ke yau ba ni dan tsuntsu da yake to taran. Allah gafara kai ware mana kai. Ni kake wannan surutun banzan ka san yau halin da nake shiga ne? Oga ku kullun ya kun mana hayaniya yar mallawa kike irin wannan ya gata mana ya ga banza tun da ka zo sai wani shan shudu kake dan wahala kana ta wani zantuka na banza da shi in ban sha shodin nan ba ai so to shikenan Alhaji wallahi na gode sosai a ci waya alhamdulillah wallahi lafiya lau shi wallahi ina godiya wallahi Alhaji to shikenan ba damuwa zan kira ka mun yi kada ajiya lafiya kuma ya haba da girman ki haka ya ko ba za ka ware bane ai haba Alhaji ya daga zuwa na kawai zan tafi oga sai ku zaman nun ci gaba da tafiya kai yau halin da ake cikin nan wannan abin da ake gaya muku cika ya kawai waya a cika ni fa yau ni fa ai zama ana ta zama haka ba wannan labari yanzu wannan ma kayan ba sai ada aje a oga ka tsaya ina magana mana kai yare ai yanda za a yi kawai a ji a dan fatar da su ni ya kike ya kane ki samu waje ki da wallahi kai ba za ka gane ba dona miki guri kuran lamalan gore dama ai guri na ne yige kokarin ya ga gogon cika rigima yan wahala sai ta ce da matsala wasu ne can kawai sun kwace mu waya ina waya hakuri akan yaya wallahi ba sani ba waya nake yi na ga ma da bai gidana zan ce can an kama da kaya wajen kusan na miliyan 10 ka san su kuma har da mace mutan ce wallahi Allah bai ku shikenan Allah bai na gode ai na ne Allah bai ga sunan Allah bai ga sunan Allah bai ga sunan ga sunan Allah bai ga sunan Allah bai ga sunan wa'annan ga sunan Allah bai wa'annan ne Allah bai ka gansu ne Allah bai kai ofisa haka ake yi kawai wai ku kwace mu ba kai da ba da ina ba zan ga